wato malladan shi rayuwar duniyar nan sai a hankali. Matasan mu a yanzu kai abun na ban tsoro. Shi duniyar nan fa mun zo ne saboda mu yi biyayya ga Allah da manzon shi mu samu aljanna. To amma matasa ga baki ɗaya ba su gane ba. Malladan ni fa a yanzu nan da dan samu daman yin shahada to malladan ba abun da zai hana ni. Amma kaga ilu shi a cikin matasan gwamma ya fita da ba duk jami'i a sahun gaba ne. Na yi shaida shi. Allah ya ma albarka. Ka faɗa daga kafa da zaman. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah gafarta. Wato ainihin mu matafiya ne. Daga nesa muke mallima. Wato ainihin a hanyar mu na tafiya mallima. Bayan guzirin hannun mu ya ƙare, mun galabaita. Sai muka ɗaga hannu, muka roki Ubangiji ya ba mu abinci wanda za mu ci mu mutu mu shiga aljanna. Allah mai buwaya. Da ikon Ubangiji muna yin addu'an nan sai kuma abincin nan ya fito. Allahu akbar. Shine muke tambaya shin ko za mu iya cin abincin ne ko kuma yaya? Me kuke jira? Me kuka zo nema a duniya matasa? Kaga zaman wana? Mu kanmu aljanna muke nema. Dama ne matasa ba. Kun samu damar shiga aljanna? Maladan? A malima dama abincin da muka gani muka gagara shi dama ga ragowan a cikin dama mu ci ba. To ga ragowan abincin kuka zo da shi? A ba maladan. Maladan bismillah ku fara ba malima. Kun ga aka ce jagora. Maladan to malima ba maladan. Da yake maladan ka san da yake kai in kai shahada a to ne malima ai kai ne malima ai ka fara cewa fara. Bari kama. Bari kama. kuma su ne masu son shahada. To dama ba abincin ne a ciki ba. Yan rene hankali.